KR sun yaye sun san kame sun gwada min bane la haula wala quwwata daga shiga tallafin Tinubu da Shatima tallafin 30,000 an san kame ne naira 40,000 kenan yanzu babu magana kuɗin cewa ne na bi kuɗin cewa ne da gudu bari yi mazan sheka yanga manajan banki wayo Allah wayo sun yaye cira su kai babu rage wayo Allah manajan banki manaja wayo Allah suna ta cira manaja ku jayar nan ku jayi manaja ya hubo a take mi a tsaye da cire kuɗi a tsaye da ya tasu a tsaye su a manaja do you hear me manaja wayo manaja cira su kai don Allah ya wani abu akai. Oh my God. Lakin haɗi da shan Relma TV masu barbarar fassara. Domin samun shirye-shiryen mu akai-akai, ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna ƙararrawa.